Wata rana wani zaki ya tambayi zaki, shin ba kai ne sarkin dawa ba? Zaki ya amsa, ni ne, me ya faru? Jaki ya ce, dama ina da wata damuwa ne, duk lokacin da damisa ta gani sai ta buge ni, kuma kafin ta buge ni tana tambaya ta me yasa ba na saka hula, daga nan kuma sai ta buge ni. To ni kuma ban san wace hular take magana a kai ba. Zaki ya ce, ka bar min wannan al'amarin a hannuna. Bayan faruwar hakan sai zaki ya haɗu da damusa, ya ce mata, wacce hula kike tambayar jaki a kai kafin ki buge shi? Damisa ta amsa, ai wannan kawai wata hanya ce da nake bi don in same shi da laifi. Ina bugun shi ne domin ina jin daɗin hakan. Zaki ya ce da ita, to ya kamata ki nemo wani sabon dalilin cikin hikima. Mai zai hana ki ce masa ya kawo miki tuffa? Idan ya kawo jar tuffa sai ki buge shi, ki ce me yasa bai kawo koriya ba. Idan kuma ya kawo koriya, ki ce me yasa bai kawo ja ba. Ki yi ta maimaita masa hakan. Washe gari damusa ta ce wa jaki, je ka kawo min tuffa. Jaki ya tafi cikin sauri don ya yi mata dabara, sai ya taho mata da tuffa guda biyu, ɗaya ja ɗaya koriya. Damusa ta tsaya tana kallon su, ta ɗan yi shiru na tsawon wani lokaci, sai ta yi masa tambaya cikin zumuɗi, ina hularka? Darasi, azzalumi baya buƙatar dalili. Idan mutum yana son cutar da kai zai iya kawo kowane irin dalili, ko da kuwa ba shi da tushe ko makama.